Asha haka ta yawa Najeriya sai kwankwaso A Gombe mu sai mai lantarki. a Gombe ko sai mai lantarki Adamu Gargajiga. Arabs muna Adamu Gargajiga NNPP alkhairi ko in ce zaɓin talaka a gode Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki Arabs kuma Adamu Gargajiga NNPP ne alkhairi Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki. Arabs kuma Adamu Gargajiga NNPP ce alkhairi. Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki. Arabs kuma Adamu Gargajiga NNPP alkhairi ne. Allah wutire kai na safar ko don waƙar ta yi tsari Zaɓin mu ƙasa NNPP. kai ce mana baiwa mun yi roƙo kai mana baiwa tariya Gombe mu je mai lantarki. roƙon da muke yi ma Allah ka tsare mu da sharrin mai shari'a Arabs Gargajigan mu muke buri. waƙar NPP za mu yi a saman ta ƙasan muna barka Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki. Arabs kuma Adamu Gargajiga NNPP ce alkhairi. Ana maganar jirgi wake ma maganar mota. Zaɓin mu ƙasa NNPP. NPP mu za mu yi birni kauye ya inganta. A Gombe mu je mai lantarki. Ga kwankwaso ga gargaji ga lalle rayuwar mu ta sita. Arabs Gargajigan mu muke buri. NNPP ƙasa za mu yi talakawa kowa ya yarje. Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki. Arabs kuma Adamu Gargajiga NNPP ce alkhairi. mun gyara su mu kan mun fa biyo hanya mai alkhairi Zaɓin mu ƙasa NNPP. a saman har da kasan mu kan mun ɗaura alkhairi Gombe mu je mai lantarki. Hada Adamu Gargajiga lamarinsa akwai sirri Arabs Gargajigan mu muke buri. kwankwaso ma ya faɗa mu yaushe Arab samun dace Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki. Arabs kuma Adamu Gargajiga NNPP ce alkhairi. Komai nisan jifa a raduna sun ai kasa zai faɗi. Zaɓin mu ƙasa NNPP. NNPP ake ta kira talakawa kowa yana ta faɗi. A Gombe mu je mai lantarki. Bara mu bi kowa ba o a radu dole mu marandi. Arabs Gargajigan mu muke buri. NNPP alkhairi ce NPP kawai za mu yi. Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki. Arabs kuma Adamu Gargajiga NNPP ce alkhairi. akwai tabbas ban aski to sai an nemi wanzami Zaɓin mu ƙasa NNPP. kwankwaso ga Gargajiga a gare mu sun zama linzami Gombe mu je mai lantarki. a gwamna za mu dau mai lantarki tun da ya zama limami Arabs Gargajigan mu muke buri. rabo da rabo mun samu a ƙasan da saman NNPP Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki. Arabs kuma Adamu Gargajiga
tare da Abdul mai waka mu ne muka zo don gaishe ku. Najeriya sai kwankwaso a Gombe mu sai mai lantarki. Arabs kuma Adamu Gargaji ga NNPP ce alkhairi. Gaisuwan girma zan yi muku jagororin ma'aikiri. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kai ne za na kira zaki. Mai lantarki na Gombe ka musu kai ma na gaishe ka. Barista Sabiu Muhammad kai ma dole na gaishe ka. Sanato insha Allah Gombe North kai ne za ka rika. Honorable Awwal Isiyaku memba kai ma za ka rika. Honorable Jala Garba sarkin tabarki na gaishe ka. Honorable Nasir kai Sulangaro dole na gaishe ka. Alhaji Garba Hamisu maji daɗi kai ma a gaishe ka. Baba Abba Musa Director kai ma a gaishe ka. Alhaji Musa Jadda kai ma dole na gaishe ka. Ina Umar Dunawa kai ma na ce a gaishe ka. Baban gida Rudugu nawa kai ma na ce a gaishe. Baban gida Cimsi Audu Cuka kuma a gaishe. Alhaji Auro Malam Husaini na gaishe. Okashin Gombe tare da Abdul Sumali na Gombe mai waka muna tafiya ta NNPP Adamu Gargaji ga nan.